wani mataki na rayuwa da ka duba wanda za ka yi tunanin cewa ya kamata a samu wani rabita da zai haɗa mu na taimakekeniya na 'yan uwantaka, sai ka tarar da cewa an yi compromising nasa. Yanzu idan kana magana kama Najeriya misali, da zara an fara maganar 6 geopolitical zone ɗin da muke da shi, sannan ba ce legan yunci su fiye kango, idan shugabanci zai zo me yasa ba za a kawo shi north central ba, me yasa ba za a kawo shi north west ba. Kuma abu ɗaya ne ke ciki, duk lokacin da ogai legan a kaza is not part of you, to wallahi duk abin da ya same shi, idan na mugunta ne you cannot feel it much, idan na alheri ne ba za ka yi murna sosai ba. Kwanan baya an ce ambaliya ya fada a makwa ya halaka su, wallahi wa to o ma ji takaici da na kuma ba ke da ta guga ya ganye wucin lafai buji faruwa na to waki boye legal demarcation da boye local government. Makwa is not an extension of lafai local government. Duk wayannan abubuwa fa conspiracy ne, ka'idodi ne a ƙarƙashin abin da Allah ke cewa waje ala ahalaha shiya'an, an karkasa mu ta hanyar map don a nuna cewa wofa wadda ba kaza ba, wofa wadda ba kaza ba, ana son yanda ci za su samu ce wa filo ki wa ga wotu so spirit ya yan wantaka tulo tuna. To haka za ka rinka kawo wayannan misalan idan an zo at local government level, kowa yana takamin ai gara a ce ward nasa, in an zo ward level kowa yana ganin cewa gara a ce anguwansu, in an zo anguwa kowa yana ganin cewa gara a ce gidansu, in an zo gida kowa yana ganin gara a ce ɗakinsu. To ‘yan uwantaka lalacewa ‘yan uwantaka ɗin akwai lokacin da zai yi penetrating har a cikin ɗakunan masu ya raba ku.